shekara 15 ina rike da ita, ko omo ko yan kunne ko takalmi ko kwara wani abu ba taba ba, kanta bai taba bani ba, kuma ni ba shi diyar ke kin ka bashi ɗaya yadda kai na ni bashi ta yabba da ne. ko ba yanzu kin zo zaki aurar da ita sun ce a ya ce ba, shi wa ya ce ba ai, shi wanga yaron gaba uwayen shi ce da a tsakanin su, shi yasa ya ce bai ba shi wanda ni naka jawo wa in ba ni ce ni ko ban cin amana tai. Me yasa abu ke da ba inda yana sune kuma shi yana suna kuma su ba wanda za su bani sai su yanzu zauna gida in lalace. Tana ta cewa yariya tana dauke da ciki, sai da aka je aka auna ta aka ce gaskiya zarginta ake yi, to an ci amanarta, abun nan ba haka yake ba. kenan an ce tana da ciki ne dan ɗaya a liƙa maka a ce kai ka mata cikin ko don a bata mata suna a bata man suna. To shi yasa da abun ya ƙi canyewa sai muka zo wajen hukuma. Saboda matsalar biyu ce, ita wannan yarinya idan haƙale ta ba a san halin da za ta shiga ba, ita kuma mamat ko kuma in ce kakat tana cikin damuwa da tashin hankali, wadda an ce kakan ma ya kori ita kakar gidan akan ga matsalar. So kaga ba karamin rashin tunani bane, ba kuma karamin rashin hankali bane. Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. a masu kallon mu hakika wani labari idan ka ganshi cikin al'umma to sai ka ce ina hankalin mutane da tunaninsu da kuma iliminsu yake, wanda labarin wannan bayan Allah yana da matukar ban tausayi, kasancewar tun tana jaririya Allah ya mu mahaifiyarta rasuwa, wadda kakan mahaifiyarta ta rike ta har ta kawo yanzu shekara 15, wanda duk wani abubuwa na rayuwa, cin ta shan ta suturar ta da komai nata na rayuwa a kaka inata ita ta ɗauki nauyin kula da ita, wanda ganin lokaci wanda ya kamata a ce an aurar da ita a ɗaya daga cikin 'yan garinsu wanda ma ɗan uwanta ne ya fito da suna yana son ta zai aure ta, wanda bayan ya fito yana son ta ya aure ta har sun kai shekara kusan 4 suna tare, har an kai kayan aure da komi an masa lokaci na auren. A kwatsam sai ɗaya daga cikin kakanta ya zo ya ce a lambaran wannan aure ba za a yi shi ba, wanda babban abin tashin hankali shine a dalili ne na rashin yin wannan aure, wanda dalilin rashin hana wannan auren shine wai gaba ta kaka da kakanni, wadda ta samu asali kuma sanadiyar wai 'yan kishiyoyi zama ne na kishiya, wanda tun daga waccan gaba ita ta taso hakawa ne, wanda 'yan uwa ne just kawai bambancin shine wannan dan wancan ce wannan dan wancan ce, sanadiyar haka nan a lambaran ba za a yi wannan aure ba, duk da cewa a rayuwarta gabaki ɗaya bai taɓa taimakawa wurin koda ya sai mata talkami ba a rayuwa, duk da cewa wannan yaro ya kashe kuɗaɗe da dama domin yin wannan aure kuma babu abin da za a maido wai da suwa, har ya kai ga cewa sanadiyar wannan aure ya alƙawarin cewa to sai dai ya tsine ma ɗan ɗanai albarka muddin ya yadda ɗauran na auren, ita kuma wannan kaka tata sai dai ta gudu ta bar gidan, duk da cewa ta kai shekarun da ma za a ce kusan kusan shekara 80 ko 90 a duniya, wanda ko kuma ita yarinyar ta shiga ga duniya ta lalace, wanda sanadiyar haka sun ka kawo koke a wannan kungiya tamu ta Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau jihar Zamfara akan ita wannan dattijuwa don Allah a taimaka mata a shigo ciki domin aurar da wannan yarinya, saboda in dai ba wannan aure ba to kusan rayuwar wannan yarinya ta tarwace, kasancewar wannan yaro ya kashe kuɗi ne wajen neman ta, har ya kawo sadaki ya kawo lehi da zukkomi na kayan aure, kuma an riga da su aka taima wannan yarinya lalura, to kuma ga ya maganar a kashe wannan aure ta zo, wanda kuma ita kanta kaka an kore za a kore ta daga gidan, ita kuma yaron ma an ce ta je ta kama ta shiga duniya. To a cikin wannan bidiyo za ku ji cikakken tattaunawa da mun kai da ita da shi kuma wannan yaro wanda za ta aura da kuma shugaban kungiyar Human Rights Defenders akai da za su shigo cikin wannan sha'ani domin tabbatar da cewa an yi wannan aure.
ga da cikakke zanta da muka yi da su. ai Shekarun kira na yi 70. to baba ga kikin zo wannan ofis namu da su waɗannan yara ya kuke da su abin da ya sa ni taho a taimaka ma waggaɗiya ita jikanya ta ce uwarta jikanya ta ce sai ta rasu da ta rasu tana nan gare ni ban mai da ita ba sai ni je ni ce ma kakanta Alhaji Sha'ibu abin man ya gaice to ina nan rike da ita shi wanga yaron shekara 3 yana badatta wanda kaga ya tashi shekara 3 yana neman ta yanzu da aure ya isa ya ce ba a bashi ni ce to wanda nan naka bada in bashi ko kare ni jawo na bashi ni ce ban can amana yaron ga saboda shekarar shi 3 yana bada ba ni can amana shi inda ya ba ku ba ni in bashi yan hakin da ni mata abu da ni a ba ni haki na in ɗebe hakin shi in bashi abinai kaji shi ko in ce tariyar ya kuke da cikin kaci ita wadda ta rasu uwarta ita aji kanya ta inarta wata wadda ta rasu uwa gadi tana nan da ranta iya guda na can gari ta na asibiti ta rasu da ta rasu mun ka taho da ita sati 2 da haihuwa ta rasu mun ka zo da ita na asibiti guda diya na can gari ta tun lokacin wa an rike da ita wannan rai ni shekara 15 ina rike da ita ko omu ko yan kunne ko takalmi ko kwara wani abu ba taba ba kanta bai taba bani ba kuma ni ba shi diyar ke kin ka bashi ɗaya yadda kai na ni bashi ta yabba da ne ko ba yanzu kin zo zaki aurar da ita sun ce a ya ce ba shi wa ya ce ba ai shi wanga yaron gaba uwayen shi ce da a tsakanin su shi yasa ya ce bai ba shi wanda ni naka jawo wa in ba ni ce ni ko ban cin amana tai ka ji wani haraka wacce irin gaba ce tsohuwar gaba ce ta su ta uwaye kowa ya sani to ke mice ce kin ka sani to ni dai dan sani ina tunda ba zanen lafiya suke ba ai kaga akwai gaba ko to kaji to shine wanga yaron ya kai lehi hadda goro wallahi yana can kuma na hada kayan tuya ni je muka je magami wurin Alhaji Bawa ya roke shi arziki shi kakan ya ce wallahi duk babu uban da ya isa ya daura mata aure to shi amma hari ni ce to ya zo wannan yaron yana hawaye da shi da ita ni ce ku zo mu tahi wusau su akwai wani wanda sun kawari ne za su ba ita jikayar taki to ban sani ba kuma ban gane ba to ita wani yunkuri kin kai na tabbatar da cewa ko in ce na ganin su sun yadda sun aurar da ita ga shi wannan yaro shi kakan gaban nan da yace bai ba shi yan jawo wanda na ka ba in ba shin wanda bai ce yana so ba ana ba wani kuma shekara 3 yaron gafa na roƙo to tun lokacin sun san cewa su iyayen yaron ko in ce su shi dai kakan nata shi da adaja ya san cewa shi wannan yaro yana son ya tai ya sani mana har goron da ya kai kasan ana shiga gida da ni ce mashi ga goro na ansa da danko ya ce afikin riga kyan ansa amma ba shi tun da kyan ansa goro ya fara bushewa ni isko shi daki ne ni ce Alhaji Sha'ibu goro ya fara bushe ya ce raba biyu ke bani rabi kuma ya anshi rabi da kai ne gare ni to ka gani kuma ya san da magana ga ko shi yaron akwai wata matsala wadda an gare wadda ke kin ka sani ko su sun ka bayyana wallahi babu matsala gidansu dai sun ce maciyata ne da yunwa ya ci gidansu to ka ji wanda ya ce ni ce don mai rai masami ne kuma dangi ne ai yana da yanni suna nan duk da matansu suna rike da su na ce maka gaba ce tsakaninsu da uban shi wanga yaron gaba ce tsohuwar gaba ganin cewa ke dattijuwa ce wadda za ki shiga tsakanin koda a tsakanin wasu gidaje wani bai faru akwai wani yunkuri da kin kai na ganar da shi a kakan yarinyar na bari a yi auren na kwatanta mai na je ga ɗan shi Basiru wan yaron wan ubanta Basiru ya zo da mun je wurin Basiru ya ce ni ce mace kaji
uban ya ce shi Basiru ya ce zai daura aure, ya ce wallahi in Basiru ya buɗe ya yi aure ya mai baki, ya ce hajiya tsoron shi nake in ba da ɗanai ne mai bi ma uban wagga. Ina babanta ita da yake? Babanta yana nan gida shin wani sakare ne bai ga nan dai kaji. To zuga shi kin zo ita wannan kungiya me kike so a maki? Kungiyar da na zo a taimaka ma a ɗaura masu aure. Taimako ni zo ga Allah gare ku a taimaka a ɗaura masu aure. To Allah samu dace. To amin. Ya cikakken sunanka? Saminu Garba. Shekarun ka nawa? Gaskiya bai iya cewa da yanzu shekara ta kaza. Ita wannan yarinya shekarar kuna da ta? Shekaran mu 3, wannan ce ta 4 wadda za a aure. Tun asali daga fara soyayya da ita, ka sanar da iyayenta? Na sanar da su. Akwai lokacin akwai wani yunkuri da kila ko wata matsala da ka san akwai tsakanin gidanku da gidansu? Ban san da ita ba. Ban san da ita ba. Ko yan asalin ina ne? Mu yan asalin jihar Zamfara ne, Kwankilai shine garinmu. Kwankilai. To bayan ka zo a yanzu da shirin ka da aurenta, da me ka tare da ku haka kai da iyayenka? An tsaye da magana da su, sun aminta da akai goro an kai masu, sun aminta da akai masu lehe an kai masu, sun dawo sun ce ba a aure. To an tambaye su meye dalilin cewa ba a aure, sai suka nuna mana ba dalili. Aka ce to wannan magana ba ce in dai ba su faɗi hujjarsu ba. Sai suka zo da wata magana ta cewa yariya tana ɗauke da ciki. Sai da aka je aka auna ta aka ce gaskiya zarginta ake yi. To an ci amanarta, abun nan ba haka yake ba. Kenan an ce tana da ciki ne don dai a liƙa maka a ce kai ka mata cikin ko? Don a ɓata mata suna, a ɓata man suna. To shi yasa da abun ya ƙi canyewa sai muka zo wajen hukuma. Ita kaka ta faɗi da ce akwai wata tsohon gaba da tsakanin gidanku da gidansu. Kai ka san da ita? Ni ban san da ita ba, amma dai daga baya an zo da magana ya ce gidanmu mu matsiyata ne saboda shi kakan yare da inna shi wadda ta haihe shi da wadda ta haihe babana ubansu ɗaya. Ɗayan kishiya da kishiya ne. To saboda ya ce ai mu matsayata ne, babana ya gada sai ma mahaifiyar shi luhahi sadda za a rufe ta. To shi yasa ba za a yi aure da ni ba. Mun bai da wata hujja wadda cewa ga abun da an kai mai. Kawai wannan suka kawai ya ɗauko abun da ma ni ban san da shi ba, shi an ka ɗauko an ka danganta da ni. Kenan wanda ba tun kahin kai a haƙi kamar da ban san da shi ba, amma yanzu ni sai an ka ɗauko abun an ka azam. To kai yanzu ya kaji lokacin da an ka ce kila ba za ka aure ta ba? Na ji ba daɗi, amma gaskiya abun da nika so yanzu saboda mun zo nan wurin hukuma. Ni abun da nake so guda, ban damu da duk abun da za su yi faɗi ba, na dai san Allah shi ka koni. In kuma auren bai yi ba, ina roƙon hukuma a ja mana haƙƙinmu daga ni har yariya na zargin ɓata mana suna da aka ce yariya tana da ciki. Ni shi a ƙorafi na. Ganin cewa ya ce kai sun ce kuma tsakani. Kai akwai wani shiri da kai kila da a ɗaura maka aure musamman sha'anin idan kuka kalli kila wani kasuwanci da haka da kana yarki masa ɗaya su? Wani kasuwanci haka? Ina da sana'a biyu gare mu. Gidanmu dai mun gari gyara, sannan kuma yanzu ni sana'ar da nisa gabana gaskiya sana'ar waƙa nake yi. Yanzu wani kira za ka yi kunci menene fatan ka ga ita wannan ƙungiya na a shigo a tabbatar da cewa a yi wannan aure, tunda ko ba komi babu wani abu na addini da wannan aure, sannan kuma ita kakatar da ta rike ta tana son ka kuma ita yare tana son ka. To ni fata na abin da nake so Allah ya sa haka shi ya zama alheri, tunda mun zo wurin hukuma a ɗaura mana aure ba tare da wata matsala ba. Allah ya samu dace. Amin.
Me a cikakken sunanki? Shamsiya. Shekarun ki nawa? 15. Ya kuke da wannan dattijo? Inna ta ci. Kin san naki? A. Ita ta rike ki da tun da kika tashi ki san ko ba sai ta. To ga shi wannan ba Allah wanda ka riga ne. Samin. Ya kuke da shi ba? Masoyi na ne. Kun yi shi kuke da shi ba? Shekara 3. Ga shi da ni aka kawo na auren ku da shi. Sun kawo lihi sun kawo. To bayan sun kawo waɗannan abubuwa ga labari ya zo da cewa ba su son su baki musamman bangaren shi kakanni ya kika ja. Gaskiya ban yarda da haka nan ba. Me yasa baki da ba? Ni dai yana so ne kuma shi yana so na kuma su ba wanda za su bani sai su yanzu zauna gida in lalace. To ke sun ce ko kuma wasu kawo kyau da ba? Gaskiya ni ban yarda ba shi na kaso. To gashi sun kawo ke magana sun kai na cewa kila gidansu matsayata da sauransu haka. Ki akwai wani abu da gani mai kama da haka? A'a. Na je gidan nasu har kwana na yi wurin matar wanshi da muka je aure. Gaskiya ba yawa. To yanzu wani kira za ki yi na menene fatan ki ga wannan kungiya na ta shigo domin ta tabbatar da cewa an yi auren ki tare da shi wannan wanda kike so. Fata na gudanar da shi a ɗaura mana aure. Allah sa mu dace. Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaba daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Da girman cewa ga wannan dattijuwa ta zo da waɗannan jikoki na da kokin cewa wannan yarinya tana da jaririya mahaifiyarta da sun fito da gare ta yanzu ta girma ta isa aure ba tare da gudunmuwar jikanta na ɓangaren mahaifinta ba kowa shi mahaifin nata ba kwatsam ta zo za ta aure da ita kusan komi ta haɗa da maganar kawai ga wannan yaro wanda akalla shekarar su kusan wata tare amma kwatsam shi kakan da ya ce ba maganar auren kuma da babban dalili ne shi ne akwai wata tsohuwar gaba ta kaka da kakanni wanda kuma asali ma ‘yan uwa ne na jini tsakanin baban yaron ko kakan yaron da shi ya kuka ga lamarin kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi karanci. To ita gaba dai al'ada ce wadda abba mai kyau ba, wadda duk mutumin da an mutumin kirki bai kamata a ce yana gaba da ɗan uwa ne ba musulmi matuƙa an sunansu na musuluncin dukansu. Gaba ba daidai ba ce, kuma wannan matsala insha Allah za mu shigo cikinta kamar yadda mun ka saba, za mu tabbatar da an kai ta da izinin Allah. Saboda matsalar biyu ce, ita wannan yarinya idan haƙyale ta ba a san halin da za ta shiga ba, ita kuma mamat ko kuma in ce kakat tana cikin damuwa da tashin hankali wadda an ce kakan ma ya kori ita kakar gidan akan wagga matsalar. So kaga ba ƙaramin rashin tunani ba ne, ba kuma ƙaramin rashin hankali ba ne. In Allah da za mu saita matsalar za mu kira kakan da mahaifin kuma za mu shiga kuma za mu tabbatar da an yi abin da a daidai. Don gudun faɗawa yaron cikin wani hali marasa kyau na shiga yawon duniya ko kuma salwantar rayuwarta ko kuma samun wata matsalar da ba a fata. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 32 49 4755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi,
sai mai biredi TV. Gagara gasa online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.